Subscribe to my channel and also press this bell icon. Bismillahi wassalatu ala Rasulallah. Da farko ina yi wa 'yan uwa masu jinmu da sauraronmu a wannan lokaci sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ban manta ba, a har yanzu muna cikin ainihin ilimtarwa akan kiwon lafiya wanda ya shafi mahangar addinin musulunci a kimiyyar zamani. Kamar yadda muke bayanai, to a yau za mu duba akan matsalolin da suka shafi cikin mahaifa da dalilan da ke sanyawa iyaye mata kwararar jini na larura. To alhamdulillah, kamar yadda muke faɗa cewa wannan fili namu yana kan kiwon lafiya ta mahangar addinin musulunci a kimiyyar zamani. Kamar yadda kuka sani, sunana Nura Salihu Adam, wanda aka fi sani da Salihan Nur. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya samar da mahaifan nan ita ake kira uterus da turanci, wanda larabawa suke kiranta arrahim. Ita wannan mahaifa, kamar yadda muka faɗa, ɗaki ne na ma'aikatar da Ubangiji ya sanya ta wacce ke ƙirƙirar halittar mutum. Ita wannan mahaifa, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tsara ta ya yi mata wata shimfiɗa a cikin mahaifar, kuma ya yi wa shimfiɗar santsi, laushi da yauƙi, wanda duk abin da ya shiga, musamman ƙwayaye, to za su iya zama lafiya. Kuma Allah ya kaddara wa mahaifan nan na tsirar da wata shimfiɗa a cikin mahaifa a duk kwana 30. Duk wata wannan shimfiɗar za ta fito, amfaninta tana tarbar ƙwayayen halittar da za su iya zama mutum ko kuma su zama jinin al'ada. Wannan shimfiɗa ita ce functioning layer da turanci, wanda wannan functioning layer ɗin ana iya samun zagayawar waɗansu sinadaran ruwaye a cikin mahaifa, suna sakkowa tun daga ƙwaƙwalwa zuwa cikin ita wannan mahaifar, wanda waɗannan ruwaye su ne ingancin mahaifar, kuma lalacewarsu su ne ainihin matsalar cikin mahaifa. Ɗaya daga cikin wannan ruwa laraba suna kiransa alhormonal estrogen, akwai alhormonal androgen, akwai alhormonal tanasuliya, akwai alhormonal lutein, akwai alhormonal juraibiya, akwai alhormonal barotin, akwai alhormonal laban wal hormonal rahim. Bature ya kirawo su da estrogen hormone, androgen hormone, gonadotrophic hormone, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, prolactin hormone, oxytocin hormone, and progesterone hormone. Waɗannan ruwaye su ne ruwayen da suke kewayawa cikin gaɓoɓin baƙin ƙasar ƙwayayen halitta ga 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, ina nufin sexual organs. To in aka samu bacterias ta yi katutu a cikin mahaifa, musamman wannan ƙwayar da ake kira PID and STD, akwai chlamydia, akwai candida. Waɗannan ƙwayoyin cututtukan sukan iya samar da cutar da ake kira endometritis. Wannan endometritis ita take kama endometrium, shimfiɗar cikin mahaifa ta dindindin. To idan aka samu wannan ƙwayar cuta ta yi attacking, tana haifar da wasu cututtuka kamar guda uku. Akwai benign tumor. Aka ce benign tumor shine ƙananan ƙuraje a cikin mahaifa, ko kuma uterine sarcoma. Aka ce uterine sarcoma waɗansu tsirarrika ne da suke fitowa, tsiro-tsiro ne suke fitowa a cikin mahaifar har su dinga girma, sai a iya samun fibroid.
dukkan waɗannan suna iya samuwa ne a sanadin gurɓacewar waɗannan ruwaye, musamman progesterone hormones, wanda shi ne ainihin ruwan kula da al'ada ta mata, wanda in ya lalace ake iya samun matsaloli ƙwaya 4. Misali kamar tsananin ciwon mara kafin zuwan al'ada ko cikin al'ada, ko kuma kwararar jinin al'ada fiye da kima, ko kuma a samu komowar jinin al'ada bayan al'adar ta ɗauke sannan an ma fara ibada ta dawo, ko kuma ɗaukewar jinin al'adar a neme ta a rasa, wanda larabawa sai kiransu da asaru damsi, fardu damsi, kiyasu damsi, inhibasu damsi. Bature kuma ya kirawo su da dysmenorrhea, menorrhagia, metrorrhagia and amenorrhea. Waɗannan guda ukun gurɓacewar progesterone hormone shi yake kawowa. To in ya gurɓata ya zama an samu hormonal imbalance, shine rashin balansin ɗin ɗaya daga cikin major human hormones, manyan sinadaran ruwayen da suke inganta maɓuɓɓuga ko maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta tare da samar da mutum a cikin mahaifa, to ta haka ake iya samu. Ta haka ake iya samun tasiri na shurin mahaifa, ina nufin fibroid. Idan abu ya girmama, ta haka ake iya samun, idan ya girma akan iya samun nauyi a cikin ciki, wani lokacin a ɓarayin dama, wani lokacin a ɓarayin hagu, wani lokacin a dinga jinsa kamar akwai ɗa a ciki. Kai wani lokacin ma za ka ga mata su ba sa samun haihuwa, sai ka ga duk wata ɗaya wata biyu, idan wannan fibroid ɗin shine shurin mahaifa ya ruguje, sai ya dinga fitowa sala kuma baƙiƙirin, sai a dinga cewa an yi ɓari. Ba ɓari ba ne, fibroid ne yake fashewa, wanda ya makale a cikin shimfiɗar mahaifa wadda ake kiranta endometrium, wadda ake samun endometritis infection na cikin mahaifa. To idan aka samu kwararar jinin al'ada, kwararar jini fiye da kima, ko kuma sarowar gudan jini, to ka iya ɗaukan cewa an samu gurɓatar progesterone hormones, wato alhormonin rahim, shine ruwan cikin mahaifa. To in aka samu wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wata halitta, ita kuma lokacin da ake samar da jini a cikin ainihin hanta, akwai halittar wata good bacteria, amfaninta ta dinga zuba sinadarin calcium a cikin jini, wanda da zarar an samu tsagewa ko fashewa ko yankewa ta wata jijiya ko wata shimfiɗa, sai wannan calcium ɗin ya zo ya dinga daskarar da gurin kamar an yi treated ɗin gurin. Wannan kyauta ce daga Allah. To abin da nake so ga 'ya'ya mata, idan har ya tabbata an samu kwararar jini ya ki tsayawa kai tsaye, to ai kiyorin ɗin tsayawar jini da abubuwa guda biyu. Na farko, yi ƙoƙari samu garafuni da gero, ka wanke geron ka hada a ciki ka nike, insha Allahu in dai za a dinga shan babban cokali da safe da yamma, duk inda aka yi kwana 3 kwana 4 jini ya tsaya. In ko ba haka ba, ki samo bawon kwai. Bawon kwan nan shi ainihin ina da 65% to 70% na calcium, sinadarin calcium. To in aka nika shi, in dai za ki sha girgijin babban cokali a nono da safe ki sha da yamma, insha Allah da idan kika kwana 3, in Allah da ana iya samun tsayawar jini da yardar Allah. To ɗan uwa, a nan za mu iya cewa dangane da waɗannan matsaloli ko makamantansu, za ka iya tuntuɓan mu a nambar waya kamar haka: 08033765825, ina nufin 08033765825, ko kuma 08023110225, ina nufin 08023110225. kuma za ka iya samun mu a cibiyarmu da ke kan titin Mandawari gidan kankara, ina nufin Sani Mai Nage. An rubuta Salihan Nur Traditional Medicine. A wannan gaba zan iya cewa mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.